watsa yan gata duniya bulayi, ya shirya watsa su zuwa ga layi. Kowace rayuwa so ya iya sauyi, kada a kai ni inda ban sani ba. Soyayya na karatu a makaranta tun kafin na bukatu da sha'aninta, ciki da na nazartu daɗi na yau fahimta ya fi zuma da kantu. Karka kusanta kowa ya ce ka bar su, kai ne kawai da bai su. Duba a shafukansu ka san mene so, karka yi tsangwamar su. Babu dalili shine da ba irinsa a rayuwa dai, duk wanda ke cikinsa ya samu daidai. Bakin da bai faɗinsa shi na kira da gandai, na kira a kansa banda rago dai. Ya'yan uwa ku taso min shiga fadamar su, ni dai ina cikinsu kuma ba ni fitowa da mutuwa nake so. Dai a cikinsa so nake saka daɗi cikin kwakwalwa, sannan ya sa nishaɗi a dinga shewa. Baki ake ta tanɗi har ma a dinga rowa, zima ta so da daɗi ba a rabawa. Ya kuma bibiya su ga tambaya a kansu, shi mai hani a kansu. Shiru yake bukata ko ko faɗa yake su, ni ban sani ba. Mu kauda duka tsari ba mi kure ba, mu sanya so a fari mu dinga duba. Shi yake raba jari sannan ya ba da riba, ya sanya a sharari ya daina zamba. Ya kaji fa'idar su kaɗan da ayyukansu, hankalinka nake so dan ka daidai kamanta. Ya baka asali su karkai butulci. Duba umma da baba cikin zaman su sun tara lokaci ba, to ya ka gansu da ba su damke so ba, da baka yin sanin su. So mun yi mamara ba da ka haɗa kansu, mu ɗauki martabar su mu tallata wa yansu, domin ya tabbata su mu dai muna gare shi. Na san haka yake su za ya ji daɗi, ni dai idan da raina ba ni gudunsa. Kullum azantika na yabansa a inda duna kwana, tun karami har na tasa so ne ya yori kona na gidansa. Idan ka dubi mai so kullum raha yake so, zancen fada baya so. Ai domin ya waye ya bashi nutsuwa so, ya zamci cikakke.